yanzu idan aka ce daƙiƙu 10 kacal suka rage ma a rayuwarka, me zaka ce ma Allah a wannan yanayin? Idan mala'ikan mutuwa ya zo, babu halin dakatarwa, sannan kuma babu dama ta biyu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a Alƙur'ani, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Har sai mutuwa ya zo ma ɗayansu, sai ya ce, ya Allah a maida ni, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mai yiwuwa zan yi abu na ƙwarai cikin abun da na yi sakaci a kai. Amma amsar a wannan lokacin za ta kasance, Allah ya ce kalla, ina, innaha kalimatun huwa qailuha. Kawai magana yake yi, zance kawai yake furtawa. Sai Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. A bayan haka rayuwa ce ta barzakhu za su fuskanta har zuwa lokacin da za a tashe su. So kaga irin wannan lokaci na ƙarshe, harshenka zai furta abun da zuciyarka ta saba da shi ne kawai. Idan ka kasance kana rayuwa cikin ambaton Allah da tunawa da shi, za ka mutu da ambatonsa a bakinka. Amma idan ka kasance ka rayu cikin mantawa da Allah, me za ka ce a wannan lokacin? Idan mala'ikan mutuwa ya zo a yanzu haka, shin daƙiƙu 10 na ƙarshen rayuwarka za su kasance a cike da nadama ne, ko kuma da aminci?